To assalamu alaikum jama'a masoya. Da farko dai sunana Ibrahim Hima. Domin samun isasshen sabbin fina-finanmu na Damfami TV, ku danna muna subscribe. Fiyo Malal. Domin samun sabon shirye-shiryenmu a danna muna subscribe a tashar mu ta YouTube wato Damfami Comedian. Mun gode. Assalamu alaikum masoya. Sunana Rufai mai tawakkali. Ina miƙa gaisuwa da godiya gare ku da buƙatar danna mana Oban kana nan? To, kana mai sallama amma kawai ya rike ma jaririyar. Kawo ta nan ne. Kawo kana haifuwa da yarinya ba ka masa riko mai kyau. Maza ka ce ana mai sallama wuce ciki. Ana jin hayaniyar kaji lahiya kuma ina ganin kai ka bakwa huska ne. A to ai saboda an aiko ni ne dan zo in kai ma Imamu Badaru wata yar zakka ce shine na abun nan. Sa ko ni da Anya. Ai kai baran ga ma wallahi ko ni na ga barawan kaza wallahi sai na hukunta shi. Ba abun da ka faruwa. Ka san mutum ba abun yadda bane. Ni ka yadda da ni mana. Ai ka yadda da ni. Ba wani matsala mai gida. San jima. samun babban damo ya samu yayi lalle ka gani ana yi da ka gani tabbas wannan ana yi ko kai mai gida ko kama kaga abun alkhairi a ciki tunda haga aka mata wani a ce kuɗi ma ne akan ma bakin kuɗi da su kawo ma to wannan ai ba magana farfesu gaskiya ba magana farfesu wannan magana kuɗi ne kawai ya kamata a yi ya magana kuɗi ce za ka bari sai ai farfesu kuɗi ƙasa ne gida kuɗi ƙasa ne wannan ba matsala dan ja daga baya ga yaro na ga kuɗi yanzu hakan ga awan ga abaki mai gida ne kaɗan ne daga cikin aikin kuɗi kai kace kana son lalle ni ce na son kuɗi yanzu kuɗi kai rabi ne rabi to ba matsala wannan ai tunda dai kuɗi suna dai kasuwa ko kai rabi ne rabi za su dai kasu ko wannan dala su ne to ba matsala ka canza su duk ba ka canza su da bukaci nake ba matsala ka je wurin canji a bukaci nake a bani a kai ana haka nan to je ka haka nan Allah ya baka baya
Ni ne ma ka cewa Allah ya bani ba. Allah ya baka baya. Kai ni da nake ta kai na kuma ka zo ka ce min Allah ya bani To ba. kana ta kankawa ai kowa ma Allah ya bashi baya. Allah ya baka baya. Lahimi ni ma Allah da zaka cewa bani ba. assalamu alaikum kai aka yi haka An ce ma Allah ya baka Ai baya. billahi haruwa. da kake kana. mai shawara da wa saki haba ku saki da mu haba wannan ayyuka kamata ana faɗa ku saki ni haru da ku mi a tsakanin ku da shi Ya ce Allah ya bani ba. to kada girman kishin a za ka yi rigima da wanka da yaro Eh? unguwan ka faɗa yaro ne a za ka yi rigima da wanka da yaro Eh? unguwan ka faɗa yaro ne Ba Allah sai na dau mataki wallahi Wane, ba na hakura ba. Kai na ce mi Allah ya bashi baya. Allah sai na Allah ya dau bashi baya. sai na dau Ai, mataki wanda- wallahi wallahi sai na dau Na ce mataki. Allah ya bashi baya. Na ce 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 Allah ya bashi baya. Ai ka bani da shi. Ka bani da shi. Ai ce Allah karka Ai ce Allah ya baka baya. ba girman ka Allah ya baka baya. ya ka Ai ce Allah ya baka baya. Ai ce Allah ya baka baya. Ka bani da shi. Ai ce Allah ya bashi baya. wallahi da sai na dau mataki wallahi. Allah sai na dau mataki wallahi. Yawwa. Allah na gode ma. Kai jama'a. Kai mugu. Wallahi yau ai Ina fa kallon ka. ai ba yawa ba yawa ai yau. To nawa ne? Ya za a yi yanzu? Ka san harakan mu ai raba daidai ne. Oke to shi ke na raba su. Raba su raba kowa ya ji ko ba haka. Da yake kuɗaɗen ka san ba na kasan nan bane. Shi na kuɗa kan wani. Ma sai ka riki. Yawwa kuma kaga To su wayan kuɗi ina ne ake canza su? a da ka ce za ka samu canji kuma kaga da ke. To ina ya kamata in je in samu mutum canza su. Saboda kawo kuɗin ba zubin nan ba ne. Ai kaga yan nan kuɗin sai fa ne. Kaga sai can ka je ka bi mutanen Nijar. Oke shi ke ai gari da yawa ba ya buga cikin ko Yawwa ai sai an jima. Rifa ya fara ruwa. Wallahi al'amarin yanzu sai a'a. Dan canjin ma da aka yanzu dan canjin ma sati guda na yi sati guda ko sisi ban abin nan ba. halin kwastoman naka bai abin nan ne Na customer na wallahi dan tsallaka kasa ya je da kuma har yanzu ba labari. Ai na kai na nan ko? yana nan insha Allah yana nan Ai kusa da dallaba ta buga haka ne gaskiya abokin gaskiya. Assalamu alaikum. Ya dai ga ya jadda ne da ne ko? Ciki ne saboda kai ne sun dan hannu ne kai. To yanzu me ke tafi da kai mu? wallahi ni tafi da ni amma da ban mutai ruwa to sai ba wallahi To an ji wasu kudi ne na je ni samu amma saboda kudin ba su da yawa nace bari in kawo maka mutum samu saboda ka san kudi da suke ni ma na je na samu su na kudi ne wallahi Okay, to na wacce kasa ne ka zo da su? kudin Niger ne wallahi A to ai ba matsala ba da su kan sai a je a wuri. Shi ke ba matsala ba. Shaf ka san wani abu da yake yanzu ka san abubuwan duk sai an bi a hankali. Yanzu da kenan ka je ka abu nan yanzu an jima halar sai ka dawo. okay ban yadda ba gaskiya saboda ina da lura wallahi Ha ba zakariya sai ka ce yanzu yau an ka fara da abun nan kawai ka bari a baka baya a baka ɗari biyu nan sai ka je na san duk suna wahala matsalar wallahi duk matsalar kan zai aka ce kawo mashin ka je gida yanzu ka ce insha Allah duk za a warware okay za mu haɗu ke za a ka je kawai ba matsala shikenan ba da yawa za ai ka gane fa dawa ta nama a ga yanzu muna kuka ga shi wannan kan babu gashi Allah ya kawo mana mutum shi ke sai ya zo an jima din yanzu ha gane ran bari shi ya gane mu kawai sai kawai shigan mare ta rana mu je kawai mu gani
bana cewa insha Allah duk abin da hor da kai kai ka ja maka to ba da in ka zo ka kira ni abin da an ka samu bankin ka daidai baka raba gaskiya to ka bari in ta bugu wa'in har kallon mai to kai zaka je ko ka bari in ta in buga har kallon nan tunda ka ga wannan har kallon ba har kallon so ne ka bari in je wurin shi saboda ka gani ma so nake yan kwari kai ka ga gatin mi dan an sa so nake kawai ce ni ma yan kwari kai saboda ka ga kuɗi a hannunsa dumu dumu wallahi kuma ka ga jikan nan wallahi alheri ne a cikin wayo Allah na